amma ina so in yi ma masu kallonmu da sauraronmu albishir na cewa in Allah yadda a makon da za mu shiga za mu tafi jihar Bauchi. Nan ma za mu kawo wa mutane badakala da sata da babakere da ake yi da dukiyar mutanen jihar Bauchi, rolling into billions of naira. Kuma da na fara leƙo wannan abin da ya bani takaici ya bani mamaki shine a iya sani na tarihin jihar Bauchi ban san wata gwamnati da ta shigo da iyalanta dumu-dumu cikin harkan gwamnati kamar gwamnatin da take ci a yanzu ba a jihar Bauchi. Za mu kawo kamfanoni da sunayen mutane da suke da alaƙa da wannan gwamnatin wanda su ake bawa kwangiloli na millions of naira, kuma sace kuɗaɗen nan ake yi, ba a aiwatar da wa'annan kwangilolin, amma a biyo mu bashi. Sannan kuma mun yi amfani da open source intelligence method of investigation da ambata ɗazu wajen zaƙulo basussuka da gwamnatin jihar Bauchi ta ci, running into billions of naira. Nan ma za mu zauna mu yi wa mutane analysis daki-daki na basussukan da aka ciyo wa jihar Bauchi tun daga 2019 zuwa yau. Mutane za su sha mamaki. Wallahi an ciyo wa Bauchi bashi na ‘ya'yanmu da jikokinmu masu zuwa, na generations masu zuwa guda 5 an ciyo mana bashi, kuma za mu ci gaba da biyan bashi, amma mutane su bi mu bashi. Za mu kawo wa'annan bayanan daki-daki mu yi ma mutane analysis su fahimci ina jihar Bauchi take a yanzu kuma ina za ta tafi. Mutane zama a insha Allah a biyo mu bashi. Allah kai mu ranar Lahadi.